shekara nawa kika yi aure? Na yi aure ina shekara 30. Ko za ki iya bamu labarin rayuwanki yadda aka kika kamu da wannan larura yadda ba zai ɗauke mu wasu awanni ba? Saudatu ni mace ce wacce ba na jin magana. Mahaifina dan caca ne. Yanzu mama babu bane caca ce take cin kuɗin. Ba na son a taɓa caca da kuɗin caca na auroki. Nihila. Mahaifiyata mace ce mara haƙuri. Ba ka da mutunci daga kana mara mutunci? Ke mara mutunci ni mara mutunci, matan mara mutunci ta zama mara mutunci. Saudat ga tari da wuta mai wuyar rataya. Nuwar bagaruwa ga sanyi ga kaya. Nihila. Na zama duk inda Alhaji Baita zai je da ni yake zuwa, kuma duk abin da zai yi da ni zai yi. Akwai gida kuma akwai mota. In dai har kika yi min abin da raina yake so. Saboda kuɗin da nake samu a gurinsa ya fi kuɗin da nake samu a gurin fim. Nihila ta taka rawar gani, ta jajirce, ta amince cewa komai ɗaki zai samu arzikin kofa ne, kuma na gaban wuta shi ke jin ɗumunta. Wato kwanan waje kika kenan. To saboda haka yin sai ki kawo kuɗin da kika je kika kwana da katon banza i baki. Hashi wannan movies mashirya shirin Sarki Jatau ke gabatar muku da sabon shirin Nihila. Ashe abin da ake faɗa akan yan fim gaskiya ne? To ke ki haƙura da fim ɗin mana. Kwal idan na bar harkar fim ta ina zan dinga samun maƙudan kuɗaɗe kuma waye zai kanna har ya ce iya suna. Ga Saudat, Hatsabibiya, Izgila, Makira ta shigo Kannywood a lalace. Akwai abubuwa da dama da nake da buƙatar su. A shirye nake ta kowace ƙaryar buƙata ce ina mai tabbatar maka. Zan iya samun ki. Hakan yasa aka daina sani a fina-finai har ya zamto faduwa ta a sana'ar. Nihila, ashe kowane tsuntsu kukan gidansu yake, kowane laifi na kura ne amma banda satar maɗi. Kuma ni ma nan da kuke gani na jaruma ce a masana'antar fina-finai, sai dai ni labari na ya sha bamban da nata. Fim nake so na yi kuma na zo daga nesa ne bani da gurin kwana. Gurin kwanan kike so ko kuma acting din zaki? Nihila. Samun masoyin gaskiya ba ni da damuwa tun da na same ki sarauniya. Samun masoyin gaskiya. Matsalar yoyon fitsari babban matsala ce da ta addaba al'umma. Da har dan saboda ta samu wannan larura ta yoyon fitsari shikenan suka manta da irin abin da ta yi. Domin mata ta kai sun kai matsayin da suna gudun shiga al'umma. An keɓantar da su da gatansu, wannan ba a ƙaramin abin tausayi ba. Labari Misbahu M. Ahmed da Habib B. Muhammad. Nihila. Kin manta da cewa na yi wa yara alkawari yau zan fita da su? Ko kuma in ka gama da yaran da wuri ai za ka samu daman zuwa ku. Ban yi miki alkawari. Tsarin labari Jamil Nafsin da Suleiman Alu Bankudi. Mataimakin mai bada umarni Mustapha Musti. Duk wannan kariyar da ake ta bayan ai kare ai kaza ki dubuki. Bayan na faɗa maka abin da yake cikin jikina wata 5 kenan, wata kariya zan ɗauka kenan. Shiryawa Sani mai iyali da Habib B. Muhammad. Bada umarni Ahmad Bifa. Ba mutunci a cikin wannan sana'a da ba a sami 'ya'ya da suka fito daga gidan mutunci kuma suka shiga cikin wannan masana'anta ta fim ba suke ba da gudunmawarsu.